Labaran Hausa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Masu saurare barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku cikin rahotannin labaran Hausa da za mu kawo muku daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, kamar yadda a kullum muke kawo muku labaran cikin harshen Hausa kan abubuwan da ke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙarƙashin jagorancin wannan mulki mai adalci na sojin CNSP. A sahun farko shugaban ƙasa Janar Darmi Abdurrahman Chani da kuma Firaminista Ali Muhammad Lamin Zan. Inda rahotannin labaran namu zai fara ne daga fadar shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Janar Darmi Abdurrahman Chani, inda a jiya ne shugaban ƙasa ya fara karɓar takaddun sabbin jakadun ƙasashe da suka shigo ƙasar jamhuriyar Nijar a fadarsa, inda da fari jakadiyan nan Gloria ta ƙasar Spain ta mika takaddun kama aikinta zuwa ga shugaban ƙasa Janar Darmi Abdurrahman Chani. Sai kuma jakadan ƙasar Morocco wanda shi ma ya mika wa shugaban ƙasa Janar Darmi Abdurrahman Chani takaddar fara aikinsa a ƙasar. Muhammad Ibro Maraj a yanzu shine sabon jakadan ƙasar Morocco a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai kuma jakadan ƙasar Turkiya Zugur Arsalan wanda ya miƙa takaddun kama aikinsa a mazaunin sabon jakadan ƙasar Turkiyyan a ƙasar jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasa Janar Darmi Abdurrahman Chani kuma ya karɓa hannu biyu. Sai kuma jakadan ƙasar Bangladesh wanda shi ma ya miƙa wa shugaban ƙasa Janar Darmi Abdurrahman Chani takaddun fara aikinsa, wanda wannan jakada babu shakka shi ma an yi na'am da zuwan nasa. Sai kuma shugaban ƙasa Janar Darmi Abdurrahman Chani shugaban jamhuriya ya karɓi takaddun fara aiki na jakadan nan ta ƙasar Gine, inda babu shakka shi ma ya mika takaddun nasa. Shugaban ƙasa cikin farin ciki da murmushi ya karɓi takaddun fara aikinsa, Usman Kamara, wanda zai fara aikinsa. Daga nan kuma bayan karɓar takaddun kama aikin nasu, shugaban ƙasa Janar Darmi Abdurrahman Chani ya yi tattaunawa ya kuma yi batu akan muhimmancin zuwan nasu wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar domin kama aiki da kuma hulɗa da ke tsakanin ƙasashen nasu da ƙasar jamhuriyar Nijar. A yanzu kuma bari mu tafi zuwa rahotonmu na gaba, inda a jiya ne 9 ga wata, ranar da musulman duniya suka hau arfa a ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudi Arabia. Musulman duniya sun kasance cikin addu'o'i da kuma farin ciki a jiya kenan ranar arfa, inda a ƙasar ta jamhuriyar Nijar musulman ƙasar sun yi amfani da ranar arfa a mazaunin babbar rana da za su gudanar da addu'o'i domin alƙunutu da saukar alƙur'ani domin Allah subhanahu wata'ala ya kare ƙasar jamhuriyar Nijar daga sharrin masu shari, daga makircin masu makirci, ya kuma ƙara kawo tsaro a ƙasar Nijar, ya ɓuɓɓugo da dukkan alkhairai da arziki a cikin ƙasar ta Nijar. A dangane da haka ne dai, musulmai na ƙasar jamhuriyar Nijar waɗanda suke aikin hajji suka yi amfani da ranar domin yi wa ƙasar Nijar addu'a daga ƙasa mai tsarkin, domin Allah ya ƙara tsare wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar, haka kuma Allah ya ɓuɓɓugo mata da arziki mara yankewa. Musulman da suka je aikin hajji mahajjata na ƙasar Nijar sun yi wa ƙasar Nijar addu'a sosai da sosai, wanda dama an ba su tabbatu akan su yi wa ƙasa addu'a, kuma suna yi wa ƙasar addu'a daga ƙasa mai tsarkin. Muna fatan Allah ya karɓi aikin hajjinsu ya kuma sa mu da bamu je ba shekara mai zuwa ya sa da mu za a yi, amin. Haka zalika alhazan dai an yi jigilarsu kuma ana ci gaba da ɗawainiya da su, wanda babu shakka suna farin ciki su ma da irin yadda take kasancewa, da irin yadda ake ɗawainiya da su ɗin. Duk wani abu da ya dace alhazan na Nijar suna samunsa daga hukumomi da wakilai da aka naɗa akan kula da su, wanda babu shakka dai sai mu ce Allah Ubangiji ya saka da alkhairi ga hukumar Koho da ma gwamnatin Nijar baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sanya albarka cikin wannan al'amari. A ci gaba da ziyarce-ziyarce da Maryama Sarkin Abzin ke yi a kasuwanni na ƙasar jamhuriyar Nijar, a yau ma ta kuma wata ziyarar zuwa ga babbar kasuwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ziyara ce dai da take yi bisa umarnin fadar shugaban ƙasa Janar Darmi Abdurrahman Chani domin gani da ido cikin kasuwannin, inda Hajiya Maryama Sarkin Abzin
ta je ne zuwa ga kasuwan nan ta wato Libore domin gani da ido, wadda kasuwa ce da ke ci don ranar Litinin. Wannan ziyara tata ta kasance a shekaran jiya. Ta je ne domin ganin yadda halin kasuwar da take ciki da kuma irin farashi da ake da shi a wannan kasuwa ta Libore. Hajiya Maryama Sarkin Abzin ta gano da idanta yadda farashi yake da kuma irin kiran da shugaban ƙasa yi akan a sauƙaƙa farashi, kuma ta gani al'umma da suke cikin kasuwar suke siyayya suna farin ciki suna murna bisa yadda wannan farashi ya zama a sauƙaƙe. Bisa kiran da shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Chani ya yi. Al'umma dai sun nuna farin cikinsu tare da addu'o'insu ga shugaban ƙasa da wannan gwamnati bisa sauƙin wannan farashi da aka samu, wanda shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Chani a kullum babban burinsa shine a samar da sauƙi cikin kasuwanni, kayayyaki su yi sauƙi, talakawa su samu siya ba tare da sun takura ba. Wannan rahoto kenan daga kasuwar ta Libore. Rahoton namu na ƙarshe kuwa zai tafi ne zuwa ga kasuwanni da ake sai da raguna da bisashe domin sallar layya da ake ciki, wanda a jiya al'umma sun nuna kokensu kan yadda tsada take wakana na bisashe, inda suka bayyana cewa bisashen ma ba sa taɓuwa saboda yawan kuɗi da suke da shi. Inda tsadar dai waɗannan dabbobi a wannan shekara al'umma na kokawa da shi. Sai dai kuma za a iya cewa ina gizo ke saƙan ne, duk irin yadda shugaban ƙasa ke kira a kan batun wato sauƙaƙa kayayyaki bisa shiri a wannan karo al'umma sun koka da su, inda babu shakka dai kamar yadda ake da burin a yi wannan sallah ta layya cikin kowa ya samu ya yanka, to dai abin har yanzu baya kaiwa ga kowa ya samu ya yi, domin suna nuna yadda bisashen ke tsada. Sai dai kamar yadda mafi akasari wato mutane ke zantawa suna nuna cewa ya kamata 'yan kasuwa mu talaka imu ne muke ƙara wato wahalhalun rayuwar, ya kamata mu ringa sauƙaƙawa. Idan kai sauƙi talaka ɗan uwanka shi zai siya, kaga zai iya siya ba tare da matsawa ba. Sai dai mafi yawanci su 'yan kasuwar da suke sai da bisashe suna nuna batunsu kan tsadar dusa da wato irin yadda suka ciyar da waɗannan bisashe shi ya sanya har ta kai ga tsadar su. Sai dai kowa dai na fito fa albarkacin bakinsa kan wannan al'amari. A nan sai mu ce Allah Ubangiji ya sauƙaƙa mana, sai dai kuma kowa ya yi abin da yake na daidai wajen sauƙi, sai ka ga abu ya dawo yadda ya kamata. A kullum dai shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Chani burinsa a samar da wannan sauƙi. Muna fatan wannan sauƙi ya wakana. To masu saurari ƙarshen rahotannin labaran kenan da muka samu muku, ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun rahotannin labarai kan abubuwan da ke faruwa a wato duniya baki ɗaya. Ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun rahotannin labaran mu a koda yaushe da